Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na yan Nijar ne muku fatan alkhairi. To ni dai kuna shi wannan ina yawan na yara to ni asali na buzu ne. Ciki da washe. Kuma ana alfahari da kasancewa ta buzu. Saboda haka Allah ya ga dama ya yi ni, don haka bana nadama don Allah ya yi ni buzu. To akwai wani lattijo wanda nake so yi maraddi, wanda na gani magana cikin rezo sosiyo, yana bin wasu yara yana kawo wasu maganganu wanda hakikanin gaskiya bai mallake da su. Ya ce ya yi shekara 20 yana karatun tarihin nan, to ni na so a ce wa'annan shekara 20 kinnan da yana karatun addini, domin addinin musulunci duk mutumin da ya koyi addinin musulunci ba ruwan shi da tarihi na ƙarya. Domin ko wani magabaci da yake ce nahnu qaumun a'azzana Allah bi hadha ad-din faman talaba al-izzata bi ghayrihi azallahu Allah. Ya ce mu mutane ne wanda Allah ya darajanta da wannan addinin nan, duk wanda ya nemi ɗaukaka ba ta hanyar addinin nan ba sai Allah ya kaskantar da shi. Misali ka nemi ɗaukaka saboda a kasancewa ka bahaushe ko buzu ko bufillace ko balarabe ko ba andi ko wani irin mutum, ka nemi ɗaukaka ta hanyar kasancewa ka kaiwa ne, to sai Allah ya kaskantar da kai. A'a, ka nemi ɗaukaka a ka matsayin ka kai musulmi. Ba abun mamaki ba ne ya ce buzaye hausawa ne, wannan ya yi kuskure. Domin yadda ake gane ƙabila ko ɗan ƙabila da yarensu da kuma al'adunsu, kun ga buzancin da buzaye suke yi bai da wata alaƙa da hausa, haka kuma al'adun buzaye da suke da su ba su da alaƙa da na hausawa. Amma ba abun mamaki ban tunda na shi an ce wasu mutane sun ce fir'auna ma bahaushe ne. Ni da ka ce buzaye babbaku da su da mutane na Afirka duka guda ne, ana raida. Domin akwai ƙabilu da yawa Nijar wanda duka ana sa su cikin buzaye. Misali Igdala, misali Ibaruga, to kaga kuma akwai kuma Zabarmawa, su ma wata kabila ce. To ban san su ina ne kasa, su hausawa ne ko wani iri ne. To kuma cewar da ya yi a'a suna wannan na buzaye hausawa na suka yi ma buzaye suna buzaye, to kamin su yi musu suna buzaye menene sunansu? Su buzaye da kuka yi musu suna buzaye ko hausawa, to lokacin kamin bahaushe yi ma buzu suna buzu menene sunan buzu? To ai wannan kai baka ma gane wasu abubuwa ba malami. Ai cewa kowace kabila ita ke raɗa ma wata kabila sunan. Misali mu hausawa, mu ma akwai sunan da muka yi musu yawannana, mu bahaushe wannan muke ci mishi. Kuma a cikin tarihin cikin kabilun Nijar babu buzu, akwai buzu. Tuareg shine duka abin da ke ce ma duk wanda ke magana buzun suna ke ce ma Tuareg. To in ka komo ka ce babu buzu ciki don a wannan magana da ka gaya, ni ma sai in ce maka a cikin yaren abin nan kabilun Nijar babu wannan. Babu wannan. Babu wannan wanda mu buza muke ce ma wannan, babu shi. To kaga wannan ba abu ne da baka gane ba. Kuma cewa da kai buzaye can wajen abzinawa, kai ba kuma san abin da ake ce ma abzina. Abzin wata hadama ce, wani yanki ne ake ce ma abzin, kamar ka ce da magarawa. Mutanen da suke zamne a wajen nan su ne ake ce ma abzinawa, kamar ka ce abin nan da magarawa misali, ko kuma ka ce zandarwa, ko kuma ka ce mutane abin nan dosole, kamar haka ne ma'anar kalma wannan ta abzin kinna. Ba wai wata kabila ba ce, ba wata kabila ba ce ake ce ma abzin, ko kuma buzaye ake ce ma abzin, mazamna wannan yanki su ne ake ce ma abzinawa, su ne abzin. Kamar ka ce da magare ko kuma da magarawa, to kamar haka nan ne. To kuma a ƙarshe abin da nake so nuna maka kai lattijo, wannan aikin da ka ɗauko nan ba aiki bane mai amfani gare ka.
domin ƙarya ta kake ta karanta kana son kuma ka ɗauke hankalin mutane da ita, domin mafi yawan tarihi ƙarya ce, domin tarihi shi wanda ya rubuta shi shine zai rubuta abin da ya gyara shi, kuma wanda suka ba da tarihi su ma za su ba da abin da ya gyara sosai a rubuta. Amma ka zo ka san misali ka ce a'a babu abin nan buzaye a cikin Afirkan nan akwai ya samu kabila wadda ta hisu dadewa ban ce asali, tunda asali duk mutane asalin su gudana, domin ba wata kabila da take da rubutun ta na kantan ba buzaye ba. Buzaye kadai suke da rubutu nasu na kansu, kuma yaren buzanci kuma ya yi kowane yare faɗi a ƙasashenmu na Afirka, wanda yaren da dai na sani yaren buzanci ya yi su faɗi. To ba ka cewa kuma buzaye Hausa ta aihi buzaye kuma yaren su ya yi Hausa faɗi, tunda buzanci ya yi Hausa faɗi magana kamar habaici da sauransu wanda akwai cikin buzanci ba mu sai cikin Hausa. Ni buzu ne na iya Hausa, ina shi Hausa na gane Hausa, amma akwai wasu abubuwa da yawa da za a iya samu cikin buzanci amma cikin Hausa ba za a same su ba. To kaga kenan inda a ce a cikin su ne suka fito, to da shi kenan yaren su ba zai wuce nasu ba. Kan misali yanzu in ka ce Igidalawa, Igidalci da Zabarmanci da Songwai da abin nan da Sawak, in ka ce min duk wannan fami guda ce wannan ina raida, tunda yaren su guda ne, dan bambancin da za a samu kaɗan ne suna dan gane juna. To amma ka zo ka ce a'a buzaye Hausawa ne, cikin Hausawa ake lissafa su, wannan ba haka bane, wannan kuskure ne. Ko kuma ka ce a'a babu sunan buzaye a cikin kabilun Nijar, ƙarya ce wannan buzaye ga Hausa ne ake ce musu buzaye, kamar yadda mu ga Hausa muke ce ma Hausawa Iwannana, Iwannana muke ce ma Hausawa, kamar yadda Hausa suke ce mana buzaye mu kuma ce musu Iwannana, kamar haka ne. To ai ko Iwannana babu kalma Iwannana cikin abin ga cikin kabilun Nijar, buzaye ne ke ce musu Iwannana. To kuma mu ma wannan kalma ta buzayen nan babu ta cikin abin ga, tunda Hausawa na ke ce mana buzaye, amma su turawa tuareg ake ce mana, ko a ce mana kaltamashak, haka nan ne. To kuma dukkan mutumin da yake yare, to shi wannan na yare nan ne. Mutum in kana yare kana da al'adu wannan yare kuma kana shi ne naka. Mu yarenmu wanda muka taso iyaye da kakanni ana yi buzanci ne, ba Hausa bacci. Buzanci ne muka taso iyayenmu da kakanni ana yi, kenan mu buzaye ne. Al'adunmu kuma na hakan na buzaye ne, duk al'adun da muka yi na buzaye ne. Ba mu da al'adu na Hausawa can iyaye da kakanni, haka kuma ba mu da yare na Hausawa iyaye da kakanni, balle a ce a'a akwai wani sarwan birbishin yaren Hausa ko al'adun Hausa da aka tarra tare da mu, babu su. Kenan shi wannan malamin da yake wannan maganganu na tarihi, wannan tarihi mafi yawan shi ƙarya ce malami, kakka ta yi ka ɓata lokacin ka kana karatun tarihi.